Jalingo ke kawo muku labarai, labaran Nobel domin ku nishadantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 47. Good morning, Mama. Morning, son. Ba dai fita za ka yi ba ko? Sauri nake, Mama. Akwai mitin ɗin da zan shiga by 8 ne. Kamar za ta yi kuka, ta ce, "Okay, to bari na sa maka breakfast ɗin sai ka wuce da shi." Tsabagen mamaki ma, kasa ce mata a'a ya yi, bayan ta haɗa ta bashi. Nan ya yi mata godiya ya fice. Haka kawai zuciyarsa bata bashi ya ci ba. Don haka da ya fita sai ya yi discarding gaba ɗaya set ɗin, including bottle water ɗin cikin bin. Daga nan ya wuce pad ɗin Hajjati. A can ya yi breakfast ɗinsa. Bayan ya gama ya miƙe har zai fita sai ya tuna da she is off today, ba sa zuwa Fridays. Hakan ya sa ya janyo wayarsa, nomban Hajiya babba ya nemo, take ya doka mata kira sai dai bata yi fikin ba, kamar dai ya yi kuka haka ya ji, amma a yadda yake ji, ko me za a yi sai ya magantu da ita kafin ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. Vibration ɗin da wayarsa ta yi ya sa ya duba, ganin Hajiya babba ya sa ya katse kiran sannan ya kira ta. Ko da ta yi fikin suka gaisa cike da girmamawa, nan yake tambayar ta Zara, ce masa ta yi tana bacci. Har zai datse kiran ya ji ta ce akwai wani abu ne? A'a, dama Hajjati ce ta ce in ta tashi, a ce da ita tana neman ta. Hajiya babba ta amsa da to bar na tayar da ita tunda Hajjati ke kiran. Daga haka ya yi mata godiya tare da datse kiran. Hajiya babba da kanta ta shiga ta tayar da Zara, wacce har lokacin bacci bai bar idonta ba. Zara, ki wanka ki karya, Hajjati na neman ki. Cikin muryar bacci ta ce, "To, sai na tashi." Nan ta fara ƙoƙarin komawa baccin. Fuska ɗaure Hajiya babba ta ce, "Am I not talking to you? Za ki miƙe ne ko kuwa?" Da sauri ta dira daga bed ɗin ta nufi toilet. Bayan ta yi wanka ta shafa mayukanta da ta tattaro wasu ta taho da su. Tana gamawa ta saka wata light blue fitted gown wacce ta matuƙar amsar jikinta. Daga nan ta saka hula don ko da wasa ba ta sakaci da saka kwalle. Ko don uban dukan da ta sha wurin mama, sai da ta fesa turare tukun ta fito falon. Babu kowa sai Nasirin, wacce ke kallon maimaicin series film na Habiba T-Man tako na 2, wadda ake haskawa a NBC Bollywood. Ba tare da Zara ta bi ta kanta ba, ta nufi danin ta yi breakfast ɗinta. Tana gamawa ta yi hamdala tare da miƙewa. Sai da ta zo fita ta kalli Nasirin ɗin ta ce, "Sista, na wuce pad ɗin Hajjati. Idan Antima Baroka ta zo fita, ta ce ina wayarta yana bedside drawer. Bye." Bata jira amsar ta ba ta fice. Tana fita kai tsaye ta nufi pad ɗin Hajjatin, zuciyarta na bugawa, musamman in ta tuna da yadda lokaci ɗaya ta yi musu ƙaura, sai lokaci take shigowa ta gaida su tsawon kwanaki kusan 10. Karo na farko da ta ji bata kyauta musu ba, kuma nadama ta sauka mata. A hankali ta fara takawa har ta zo kusa da makeken gate ɗin. Kamar an ce ta kalli gefe kuma ta ga motarsa a gefenta. Idanuwa ta zaro tana rufe bakinta da hannunta. Cikin ranta kuma tana faɗin shi kenan ai, har ta juya za ta koma, idan ya so bayan ya tafi ta dawo, sai wata zuciyar ta ce wai kike nesanta kanki da garkuwarki ne Zara, saboda zai yi aure? A'a, ɗaya ɓangaren na zuciyar ta faɗa, ba na buƙatar kusanci ne da shi saboda kada, a'a Zara, ba ki yi wa kanki adalci ba in kika ce haka. Meet him and apologize, that's all. Da wannan shawarar ta juya ta nufi ɓangaren zuciyarta na bugawa da sauri, kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito, don ba shakka in ka ƙurawa chest ɗinta ido, za ka ga yadda yake hawa da sauka, an indication of anxiety. A haka dai ta daure ta shiga ciki, lumshe idanuwanta ta yi, tana ƙara shaƙar ƙamshin falon, tare da sauƙe wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ganin babu kowa a falon. A hankali ta fara takawa zuwa ciki, daidai bedroom ɗin Hajjati ta tsaya. Daddaɗan ƙamshin turarensa da ke kwantar da hankalin mai shakarsa ta jiyo. Waigawa ta yi, amma bata ga alamar existing ɗin wata halitta ba. Gentle ta buɗe ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Hajjati ta amsa mata fuska ɗaure. Ina kwana Hajjati? Lafiya. Daga haka ta yi shiru. Ganin Hajjatin ma kamar fushi take da ita, yasa ta fara aikin lallami. Da ƙyar Hajjati ta haƙura, da sharaɗin za ta tattaro kayayyakinta ta dawo. Daga haka Zara ta ce yanzu ma zan ɗauko masoyiya kakata? Ke kika sani dai, wato za ki lallame ni ki sa na haƙura,
Ai ban gama fushin ba Zara'u, ta faɗa tana cilla mata hararar wasa. Haba uwar gidan Alhaji Baba, na ci albarkacin kasancewa ta ɗiyar tilon ‘yarki mace. Daga haka ta fita da sauri da nufin ta kwaso kayanta, ba ta yi aune ba ta ci karo da mutum. Ƙamshin turarensa ta tabbatar mata da cewa shi ne. Da sauri ta ja baya tana dafe ƙirji, yayin da idanuwanta ke zare kamar ta ci karo da zaki. Yadda ta ja bayan ne ya bashi dariya har sai da ya murmusa. I am sorry, ta faɗa a rarrabe tare da jan sorry ɗin, ba tare da ya kalle ta ba kuma ta sa ran zai kalle ta ɗin ba. Follow me, ya faɗa a zafafe, sannan ya yi gaba, ita kuma ta bi bayansa zuciyarta na bugawa. Kan ɗaya daga cikin sofas ɗin ya yi ma kansa mazauni. Jiki sanye ta zauna kan lallausan kafet ɗin, don ko giyar wake ta sha ba za ta zauna ba wayil shi ma yana zaune. Ta kai mintuna 5 zaune, ba ta samu arzikin ko kallo ba. Ganin ƙafarta ta fara gajiya da zaman, ya sa ta ɗan gyara tare da faɗin yaya, gani. Banza ya da ita har lokacin kuma idanuwansa na lumshe kamar mai bacci. Har ta fara sarewa ga amsawarsa, ta ji ya ce ai ba na gani. Hannunta biyu ta haɗe tana zaro idanuwa waje, fahimtar gatse yake mata. I am sorry, ina kwana? Ashe kin iya gaisuwa? Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Cikin ranta kuma tana mamakin yadda ya sauya mata lokaci ɗaya. Is he that thought? She asked herself. Sai da ya gama shan ƙamshinsa tukun ya gyara zamansa. Kallonta yayi yana mai nazartar ta. Ganin yadda ta rame, sai ya ɗan tausaya mata yana kuma tunanin ko bata da lafiya. Ba mai bashi amsa hakan yasa ya ce what's wrong with you? In a pitiful voice, lokaci ɗaya ta ɗago tana kallonsa, jin a irin yanayin da ya yi maganar, tana kuma ƙara mamakin sauyawarsa, kamar ba shi bane ya gama cakume fuska ba. Kin san bana maimaita magana. A ɗan kiɗime ta ce a'a, ai lafiya ta ƙalau, me ka gani? Kallon da ya yi mata ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Idan lafiyar ki ƙalau, why do you look so emaciated? Dama karatu ne shi yasa. Karatun ne ya ramar da ke? Ya faɗa sounding so intense. Yaya, ka san an wuce ne, I want to catch up. Ta bashi amsa a shagobe. Yanayin yadda ta yi maganar sai da ya yi melting heart ɗinsa. A hankali ya ce, it's okay, ba wannan ba, me yasa kika raina ni ne Lili? Ni? Ta nuna kanta da yatsa, tana kwalalo idanu waje. Hararta ya ce, a'a, ni. Shagobe fuska ta ƙara yi, tana faɗin, I'm sorry yaya, wallahi ban raina ka ba. Ni ‘yar Madina na isa? Dariya sosai ta bashi, for ta hala statement, amma ya dake. Gashi nan kuwa, in na saka miki doka ba kya bi? Kin mayar da ni sa'an wasan ki ko? Dan Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. You will repeat it Lily, ya faɗa a ɗan kausashe. Kamar za ta yi kuka ta ce, Allah yaya na tuba na bi Allah, ba zan ƙara ba. Is okay, ya ba ta amsa. Zan yi haƙuri ne only on a condition. Kafin ta ji condition ɗin ta amsa da ko menene na yadda. It's alright, the condition is, sai kuma ya yi shiru. In an excited tone, ta ce all ears, gyara zaman sai ya kane ya fara magana. Why na saka miki dokar jira na yi dropping naki school, sannan na ɗauko ki, kika mayar da ni mahaukaci. Number 2, why kika gudu daga nan ɓangaren zuwa can ɓangaren Hajiya babba. Gabanta ne ya ba da wani irin sauti. Haɗuwarsu ta yanzu har ta manta damuwarta, sai yanzu da ya yi maganar. Cikin ranta kuma tana gabza muhawara kan ta faɗa masa ne ko a'a. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar binne abun a ranta. Don't let me repeat myself Lily, ya faɗa sounding intensity. Allah ya ban yi duk abubuwan da ka lissafo da wata manufa ba. In fact, na tattaro na koma can ne to study harder as I told you earlier. Abi? Da gaske yaya? Ta bashi amsa kamar za ta yi kuka. You must be very silly. Idan har an faɗa miki cewa zan yadda don karatu kika gudu. Na riga na san dalili. Yaya Sadauki ya faɗa don ya tsoratar da ita. Idanuwa waje take kallonsa. Cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa ba da gaske ba ne. Zuciyarta ta ce da gaske ne tun da ya riga ya faɗa. Ai kawai sai Zara ta kwaɓe fuska, sai ga hawaye sha. To, tashin hankali wai ba a sa masa date. Cike da mamaki yake kallonta, yana tambayar kansa me ya same ta. Ko ba ta da lafiya ne? Look Lily,
Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idanuwanta da suka fara ja. Na duke ki ne? Ta jijjiga kai. Da kai kike bani amsar? A'a. Okay, tell me, me aka miki? Nothing. Ta ba shi amsa tana sunkuyar da kanta. Lily, ya kira sunanta. Ta ba shi amsa da na'am. Look into my eyes. To, masha Allah, jama'ar Mutajalingo a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Mutajalingo.